To jama'a masu kallo da sauraron mu. Gani tare da Usman kuma ya ce min ya san sunan yaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su gaba ɗayan su. Bari mu tambaye shi kuji. Usman, ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su guda nawa ne? ƴaƴan manzon Allah. Su guda nawa ne? Su guda 7 ne. Masha Allah. To su guda 7 in zaka iya irgo mun su? Sunayen su? To ina jin ka. Na farkon sa Alkasu, Abdullahi, Ibrahim, Fatima, Turkayya, Zainabu, Mutu. Masha Allah. Wannan gaskiya dole mu ma kyauta. Yanzu na baka naira 20 an zaka je ka sayi minti yayi. Gashi. Kai kokari gaskiya. Tunda ka san sunan shi ka sani kai? Shi ya bai san sunan yaran manzon Allah ba, bai san sunan maman manzon Allah ba. To sunan maman manzon Allah an tambaye ko ma a ina ne aka ce me sunan maman manzon Allah ka ce Amina, Nana Amina. Kaji? In aka ce ma me sunan baban Annabi ka ce Abdullahi. Kaji ba? In an ce ma ƴaƴansa guda nawa ne ka ce guda 7 ne. Idan aka ce ma maza guda nawa ne a ciki, mata guda nawa sai ka ce maza guda 3, mata guda 4. In an ce ma me sunayen mazan kana ji? Ka ce Alkasum, ka ce Ibrahim, ka ce Abdullahi su 3. In aka ce ma sunayen mata ka ce Zainab, Ruqayya, Ummu Kulsum da Nana Fatima, shugaban matan aljanna kenan. Kaji ba? Kaga su 4 kenan ba? To Usman yayi kokari. Yanda ya faɗa na ji daɗin faɗa nan da Usman yayi. Ko? Yanzu ka ci naira 20 ka je ka sayi minti ka sha ko ka sayi fiya watan ka sha. Fiya wata ka siya? Ishirwa kake ji? Kuma baka azumi. Bai kamata ka yi azumi yayi. To masha Allah, alhamdulillah. Yayi kyau gaskiya na ji daɗin wannan abu. Wani ya Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da Ramadan. Yau insha Allah cikin ikon Allah in mun kai wannan azumi ne yau mun yi azumi 25 kenan. To kar kowa ya ƙarya ba kyau. Azumin ka nawa? Kai azumi ko baka yi ba Usman? Bane ba. Baka yi ko ɗaya ba? Aba Usman da kunya malam Usman ba za ka yi azumi ko guda ɗaya ba za ka gwada ba? Wallahi bane ba. Ni to ba in ko na tashi ma. In na ɗauka azumi sai in karya da safe. Kuma hakan akwai lada sosai ba. Ya kamata ka dinga gwada kana saba kafin lokacin ka yayi. Ko ba haka ba? To ga bai mu tambaye Muhammad. Muhammad yanzu azumi nawa kai? Goda. Me yasa baka yi ba? Na ɗauka sai na karya. To ka daina karya mana ba za ka ɗauka ka karasar ba? To. Muhammad. Ni ma zan ɗauka. Ba za ka ɗauka ba. Na sani yayi. Yanzu gashi tun da aka fara yau azumi 25 kaf in mun kai. Rabi za ka ɗauka? Wai rabi zai ɗauka wai. Gaskiya kamata a ce kuna yin azumi fa. Wannan ne tulikin nan ne baya yi. Kai ma baka yi. Ka daina zagin yaro na ba. Ka ji ba? Na faɗa. Kai ma wai baka yin azumin ai. Yanzu muku waƙar Ramadan ku ji? Yauwa. Ga dai watan Ramadan ana karanta Kur'an da dama, karatuttukan sunna, tafsirai mu ba su himma, lokacin ciyar da bayin Allah lada mafi girma, ruwa ne za mu shayar kunu abinci ko babu nama, dabino in ka bayar kana da ladan mai azumin ma. Alhamdulillahi Allah ka karbi dukkan ayyukanmu na azumi. Za ka sa da kai ko ganin? To.